cire tsoro a ranka sannan sai ka cire imani a cikin zuciyarka. Muna so ka sani ka shirya duk koko da ta so ka san za ka iya tunkarar ta. Babu wani mutum mahaluki da uwar shi ta haife shi wanda za ka ji tsoronsa. Kuma ka sani wannan sana'ar da ka shiga ka shige ta ne ko ka mutu ko ka rayu. Yes, ɗan samari da ko idan ka kalle ni haka nake so ɗan samari. Kai ka gama da kallon oga saurani. Sunana mugu mai ɗan kunna ɗaya, ba a sani ba a hana ni. Duk mutumin da ya shige mu
ya ce zai je ya bada mu. Sunana Nas, babu wanda ya isa babu wanda ya isa. Ni ne dan mama, da abin da muka sa a gaba sai mun kai ƙarshe. Kai lafiya? Ka zo ka bayana ka tsaya? Me ne alaka ta da kai? Wannan damuwar ka ce ba damuwa ta bace. Zaka iya tuna shekara 20 da ta wuce da akwai wani yaro da ya taba zuwa neman taimako wajen ka? Yake cewa mai kakarsa tana asibiti amma zaka iya taimaka maka ce ba zaka taimaka ba saboda kakata ba kakarka bace. Alhaji. Yawa sannu. Allah ka taimaka mu, kakata ce wata lafiya tana asibiti. Kuma likita ya ce ba zai taɓa ta ba sai da ku. To ina ruwa na? Kakata ce? Da haka to kada Allah ya sa ta bata mana. Ku yara tun kuna ƙanana wallahi an bata ku da roƙe-roƙen banza. Ku je ku ce kaka ba lafiya, ba lafiya. Haka mutane suke. To ba zan bayar ba. Na ji kakata ce Alhaji, ka taimaka mu kar ta mutu. Ta mutu mana. Idan ta mutu ai ba kakata ce ta mutuwa. Ta cika bango, ba zan bayar ba. Tole ne, tole ya ba ka rungu, sai abin da dame ka.
ba a karo na biyu wannan shine karo na biyu irin wannan tana faruwa a garin nan ana kashe jama'a muna ji muna gani a matsayinmu na 'yan sanda a matsayinmu na waɗanda aka ɗora wa haƙƙin nauyin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. For goodness sake. Sorry sir. Yau a tsinci gawar wannan, gobe a samu wancan an filla kai. Why? Yes, I say why. Sorry sir. Ya zama wajibi iyaye da su tallafa mana wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu. Su kuma malamai su ma su tabbatar su ne wa ƙasar nan addu'a domin kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Haka su ma sarakuna su taimaka mana wajen wayar da kan al'ummarsu domin kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Haka kawai mu zuba idanu muna kallo? Are we on the same page? Are we on the same page? Yes, sir. Fall out. Ni fa gaba ɗaya na gabu lokacin auren na mai a shafi. Me kike ci na baka na zuba? Dudu kwana nawa rage auren namu? Wai na kamar wai baka damu bane ba. Ki dai ce kawai na fi ki dauriya. Ke kuma rabanci yayi mikewa. Saboda haka kina son in faɗa haka kuma na faɗa haka. Ai ka san soyayya gaskiya ce kuma kauna ba ƙarya ba. Haka ne fa malama ta ke sa nake son zama da ke saboda ki ringa ƙara min ilimi na soyayya. Ka fara ko? Na fara faɗa gaskiya mana kuma kin san daci da ita. Abokina lafiya gaba ɗaya na ganka kamar wani wanda aka yi ko da mutuwa da kike tunani. Saboda ba kai ke cikin irin halin da nake ciki ba shi yasa kake faɗa irin wannan magana. Ni fa ba cewa nake mun sai gobe ba ka gaya min meye matsalar ka. Ka san Hausawa sun ce idan aski ya zo gaban goshi ya fi zafi. Wallahi duk lokacin da aka yi min magana a wurin nan sai gabana ya faɗi. Dukan tara gabana yake. Babbar magana. To amma ni na ga baka da matsalar kuɗi. Allah ya hore mu. Baka tunanin lefi baka tunanin sadaki. Wasu hidindimu da za a wajen auren nan Allah ya hore ma me da faduwa gaba. Amma wani hanzari ba gudu. Da zarar ka ji gaban ka ya faɗi ka dinga yin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kamar yadda ya zo a Qur'ani. Haka ne. Na gode da wannan shawara da ka bani abokina. Insha Allah kuma zan ringa yi. To yanzu wajen amaryar za mu je ko ina. Ai ba inda za mu je gaskiya. To ka san me nake so da kai? Na ga wata kawar ta mai gashi har da baya amma baka ci. A ba yanzu. Ka san kuma ni baka inda da gashi. A dakata ba yanzu ba ka bari sai na shiga saboda ba zan bari faduwar gaba guda biyu ya riske mu da ni da kai ba. Ka bari ina waya daina faduwa kai kuma sai na kai ruwa. Amma ba zai yi shi ba za ka riga yi kuma ba zai kai. Salamu
alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nura baka da zuwa. Gida. Alhamdulillah ya ayyuka. Amin amin. Ai na dade ina ta jiran ka saboda na tanadar ma abun da zai fishe ka duniya da lahira. Saboda wannan abun da na tanadar maka duk a kowane lokaci idan yana jikinka babu wani abu da zai same ka. Face sai abun baya jikinka. Saboda haka ya zanto wannan abu a kowane lokaci yana tare da kai. In dai an imani da Allah to insha Allah ta'ala abun da yana jikinka ba wani abu da zai faru da kai insha Allah ta'ala. Saboda haka wannan ya zanto shine kowane lokaci yana jikinka. Abun sadaka abun da Allah ya hore mu ba mu matsawa. Da abun da Allah ya hore ma sai ka bada. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka. Me da gida. Salama me dalilin da yasa kika kira ni da gaggawa haka zuwa? Akan maganar da muka yi da kai shekaran jiya. Wanne magana kenan? So nake ka gaya min wacce irin sana'a kake. Salma ba wai bana so na gaya miki ba. Amma bana so kunnuwanki su ji miki abinda zai sa miki damuwa a zuciyarki. Ni kawai ina so na sani ne saboda na dinga maka addu'a. Ko baka bukata? Ba wani aikin da baya bukatar addu'a. Amma ba na so bakina ya furta abin da zai sa soyayya ta da ke ta samu matsala ko ta kai ƙarshe. Ban fahimce me kake nufi da haka ba. Salama ni ɓarawo ne. Kuma satan nan ita ne cina, ita ne shana, ita ne sutura na. Shi yasa ba na so. Dakata. Ina son ka sani kai nake so ba halayyarka ba ko kudinka. Kawai mu dinga addu'a Allah ya cire ka a cikin wannan yanayi. To amin Salma, kuma ni ma kullum ina da wannan buri a zuciyata. Ina roƙon Allah ya kawo min ƙarshen wannan aiki da nake. Amin. To ni zan koma saboda na san oga zai buƙaci gani na daidai wannan lokacin dan lokacin aiki yayi. Shi dai zamu fita. To shi Na ji daɗin aikin nan yau. Na gaya ma fa mu masu sa'a ne. Duk inda sa'a take muna tare da ita. Oga ai duk abin da muka tunkara sai mun ci galabarsa. Dirrin tsidu ya daɗi. Wai kusan ma me ya bani jin daɗin aikin? Samun kashi ɗin. Mandiya wallahi ni gabbori.